ulagan canci gaba shawara mu da kuma kama da hari da mata kuma ba mu mance da kuma dogaro da kai ma a cikin shiwa mu nosari da kuma shawarwari za mu ba ku ku ba mu ku garzayo za ku same mu sana bada shawara ga matasa din dogaro da kai da cigaban da dariya matasa sai mu hoppa sa dandan matasa akan matasa matasa sai mu hoppa sa dan mun yi mutallafi babu laifi cikin kasa da jiriya matasa din da shan wuya idan kana son tambaya www.powerupdate.matasa.com ku bibi ya ku shiga ku tambaya mu ba ku amsa ba wuya ku garzayo mu garzayo da shawara ta gaskiya samar da zaman lafiya cikin kasa da jiriya Dandali W to the power of three dot dandali telephone matasa.com Shawara ga matasa din dogaro da kai da cigaban Najeriya matasa